ka fito ne? Na fito mana Ladiyo. To mai gida baka bada kuɗin cefe ne. Kuɗin cefe ne? Kasuwan Jimeta zan ɗauko aje miki. Allah Ladi, ke me yasa gaba ɗaya kaman baki da imani ne? Saboda Allah kina gani fa a nan daga majalisa sai dai in dawo nan in kwanta uban me nake tsina nawa me nake samu? Ko irin wannan dabarar da ku na mata ba za ki samu dan abin da zaki dafa ba? Duk wani dabarar da ya kasan zaki irin na mata ki yi. Saboda Allah Ladiyo ke dai baki gudun abun magana. Saboda Allah ina karɓo ajiyar mutane kayan mu ma da ke ɗaki ya muka kare da su bare kuma ke karɓo na mutane. Kai mai gida kwantar da hankalinka wannan zani Hajiya ce take rabawa gida kowace mace. Hajiya. Wace ta kuma Hajiya? To ai ni ma Hajiyar na sani kuma kowace mace ta samu wannan kyauta. Ke a baki turmin zani ni a banni da wannan tsumman saboda Allah? Iya? Salamu alaikum. Anan ne? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya ce ta ce in kawo wannan. To ka kawo ka bata ko kuma ka bani? In bata haka ce. Ka bata ita iyalin nawa kenan? Ita. Je ka mun gode. Kin ga kuma turmi ne ba? Kin san Allah Ladiyo ne fa ban yadda da wannan abu ba. Allah saka mata da alkhairi. A'a, Qur'ani ne ba anya. O ko kuma Allah ya saka mishi da alkhairi ba? Wannan kyauta haka mai gida? Haba. Don da ma yawan tallaki ke na dauko ki na aure ki. Mai gida kyauta fa take rabawa. Wani kyauta? Gida kuma kowace mace an bata. Kowace mace? Kowace mace an bata. Ai ina, Ladiyo gaskiya da sake. Haba, wannan iya shege ne. Qur'ani wannan rashin mutunci ne. Yade. Haba. Ka ji wani tsaye a wajen wannan matan? Me yake faruwa? Tukunna ma dai salamu alaikum. Ka san Allah yarinyar nan ni ban ga mai dada ita ba? Me faru? Wannan yarinyar ka san tun farkon auren da zan aka ce min wannan ba kalar ka bace nace zan iya. In ba za ka iya ba nace zan iya. Me yake faruwa? Haba. Kawai mace sai dai a dinga ganin sabbin turamen zannu abinda za mu shiga garin mu yake. Kakka yadda ni ma ji labari. Kai ma ka san maganar ko? Na san maganar. Yawwa. Na san maganar. Haba. Na san maganar. Ka san duk duniya ban da wani abokin shawaran da ya wuce. Na sani. Kakka yadda bin ga maka ni magana. Nan gaba kana nan zaka ji an ce an biya matanka Hajiya mu ma nan karkan ta tafi maka kai ta barka nan Dan Allah. kai mai daga wani shaka tafi ne ai mai daga shaka tafi kai kana nan kanka yadda sam turmi biyu aka kawo mata masu tsada ni kalli kayan da yake jikina. ni da yake na fi karfin gidana wannan abun san ba a yin shi gidana ka san na fi karfin gidana ne fatanta ma nake ina ga ba wata Hajiya sai dai Alhaji ka san Allah sai dai Alhaji ina ga makarka da shi wannan cikin da yake jikinta ma ba don ba sai ce anya kai ina da sakin ni na fi karfin shirita Qur'ani da sakin kai da sam ya dai doktor ina waye ne mijin da a cikin ku ne kuke tare da ita mu ne to ku yi sauri nan da awa daya ana buƙatar mijin jini daga nan zuwa awa daya na haka ku yi duk yadda za ku samu da kuma kudin aiki $50,000 ya in ba haka ba daga nan zuwa kuma zai iya faruwa yo ni ina naga $50,000 tun da nake a rayuwa na ban taba maganin ta ba bare a ce na rike ta wata kaina bari a ce wanda za a yi jinyar Ladi saboda Allah iya Ladi $50,000 suka na Allah ji kanki Ladi ni dai da galmi na riga da na san Ladi ta zama yin $50,000 ina son samu $50,000 a nan yanayi iya to
baro na rashin mata. Sai haƙuri. Na rashin wannan mata. Sai haƙuri baro. Ladi. Ladi. Sai haƙuri. Wajo Ladi. Wajo Ladi. Yanzu na rasa ta fa. Na rasa ta fa kenan. Yawa. Likita. Ina zo neman ka nake ta yi. Ni ne likita. Likita a ba mu gawo mu jan mata sutura likita. Neman ka nake saboda abun murna ya same ka ba gawa ba. Abun murna. Eh. Saboda tsaban munafiki ne kai. Kaga mata mutun ta mutu ya ce yana masa murna. Iya. Mata na da mutu ka ce kana min murna. Farin cikin da nake maka shine bayan tafiyan ku awa ɗaya da aka baka yanzu kai awa 3. Bayan bakwa nan Hajiya Ummi Suleiman PA ta zo nan wajen ta zo ta ɗauki nauyin jini leda 5 da ake nema da 50,000 da ma sauran waɗanda suke jiran leburin ne ya zama 'yan Ka san in na yadda ka canza min suna. Na fahimce shi. A gida Hajiya, asibiti Hajiya. Na fahimce shi. Ko ina Hajiya? Na fahimce shi. Magana da nake maka labarin hajjiyar nan ni karan kaina na dai ina ji. A wani kaso ka fahimta shine kai ma arziki ya zo wurin ka ne. Hajiya tana da tana raba ma talakawa irin mu marasa ƙarfi. Tana raba musu turame, tana musu kyautuka daban-daban irin waɗanda wanda ni ban sani ba ma. Yanzu ka ga shi ni ban san tana yi har asibiti ma. Yanzu ga shi arziki ya zo har kanka alaji. Sora ni abokina. Wai ina kana nufin ita Hajiyan? Ita Hajiyan da Ita ce memban ko kuma mutum da memban? A'a matan memba ne. Matan memba ne. Ai muka shi kenan ai. Ka san Allah da zan yi ido hudu da ita sai na ce ta fito neman shugaban kasa. A ba dai. In 50,000 a wannan mara mala. Iya? Kana kokari. Kana kokari. To sai talakawa ne. Dan Allah likita kai hakuri. Dan nausin giya sun kai hakuri. Mu je mu bar shi hakuri. Abi to min da ladin mu koma Mu je mu bar shi hakuri. Mu je mu bar shi hakuri. Likita dole ma ku kan daki. Malam Dalladi, ka ji abun da yake ta afkuwa gari kuwa? Guguwar sauyi. Kai ma ta shiga gidanka ne? Sosai. Hajiya Ummi Suleiman PA ta aiko wa matana. Ta aika wa matana. Turame har da kudin dinki. Dan Allah. Dadin da na ji. Ai matan nan Allah ya saka mata da alheri. Bari in gaya ma Hajiya Ummi Suleiman. Allah ya saka mata da alheri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na ji kaman kuna magana na matar aljanna. Ai wato Hajiya Ummi Suleiman ko? Ni barin kawo magana da labarin ta. Barin kawo ruwa. Ka san da ne? Ha ba mallam. Ita ta man cike ta min goyo ta min daurawa. Dan Allah. Billahi. Ai in dai wannan matar ne kaɗan daga cikin aikin ta kenan. Bari in gaya ma kaɗan daga cikin abin da ta mu. Gidanta na je. Ina zuwa gidanta na ce Hajiya. Ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki Hajiya. Ba ni da aikin yi Hajiya. Ba ni da sana'a. Ta dauke kekena fef sabuwar dal. Ya ce min gashi ka je ka tuka ka ci da gidanka. Sabuwar adai ta sahu. Sabuwar dal. Na mata godiya. Na ƙara na mata godiya ta ce saboda wannan godiya da kamun. Hajiya Ummi Suleiman fiye albarka ta ce saboda wannan godiya da kamun. Hajjin bana da kai za a. Iya. Hajjin ma da kai za a yi. Hajjin bana ta ce ta biya min hajjin bana. Na ƙara komawa gidanta saboda in mata godiya ne. Aka ce min tayo asibiti saboda kowane sati tana zuwa asibiti ta taimaki mata da marasa lafiya. Tsabon sauri ko takalmi ban samu ba. Kai da ka ta ba iya mata take taimaka ba. Akwai abin da ta ma ne kai ma? Taimakon da ta ba matan ka ɗaya taimaka ba har da ni. A da kai? Kwalko ba. Mata ta ce ta aihu naira 50,000 ake bukata. Kai inna lillahi wa inna ilaihi abun alherin da mata ke kasan Allah. Daga yanzu ma na zama baban Hajiya. Dan Allah. Ya mace aka samu kuma ina koma kai kafin ma satin yayi kasa Allah. Sai na faɗa masallaci a sanar. Ga fata kwaran da zan yi kar ma wanzu ji suna a ce ko sunan abu da nasu. Daga suna na matan baban Hajiya. Baban Hajiya. Ka ce ta samu ta kwara. Ka ce ai Hajiya Ummi. Na nawa kuma wani ya ce da kutur Allah ya lance. Ya ce na nawa Allah albarkaci Hajiya Ummi. Amin. An gaishe da gimbiya kimar mata. Kece jarumar mata ta uwar gida. Jama'an yola nafsina yaban halinki. Hajja Ummi Suleiman alƙali. An gaishe da gimbiya kimar mata. Kece jarumar mahajja ta uwar gida. Jama'an yola nafsina yaban halinki. Hajja Ummi Suleiman alƙali. To farkon fara Allahu Ubangiji ya sa. Hajiya Ummi Salma Suleiman. Sarki
gindin yake nufin kaji si ta kyankyasa. Ga hajiya ummi Salma Sulaiman. Kan da ɗaukaka ni nima na haye gidan bisa. Ga hajiya ummi Salma Sulaiman.